iya samun naira 100 ka sai kati a kowane layi, ma'ana layin MTN. Ita ce da farko za ka shiga gurin kira, za ka danna *671#. wannan shi ne kwaɗin da za ka danna, wanda zai baka daman ka samu katin waya. Za ka kira amma iya MTN layi yake aiki. To daga nan suka ce kai create pin guda 4 na transfer. Bara mu sa 1 2 3 4 min register. Aka ce Dia Mahmud, please confirm your name. 3 4 sai kai confirming. Gashi nan, congrats, your Momo wallet has been opened. To ta yaya zai iya samun wannan naira 100? Ga message din turo, congrats, you have received 100 naira gift for opening Momo wallet. To sai in yi dismiss. In ka zo kan messages, ga shi nan an maka congratulations. To ya za in tabbatar da amman ɗarin nan? Za ka danna *556# ka duba. To ga shi ɗarin su bata shigo ba, sai inda na *671 again sai ka danna hash. Tunda ka riga ka yi register, za ka yi kira. In kai kira, ga shi Momo transfer free by airtime. Number 2 ɗin nan shi za ka shiga, by airtime. Idan za ka siya a layin ka ne, to in kuma wani za ka tura mutu, ga shi nan airtime ko data. Za ka siya airtime, to safe ne ko kuma wani za ka tura ma. To bari an sa da kaina airtime for safe. Number 1 za a ce in sa amount, zan sa na ɗarin nake son siya, zan sa naira 100. sai aka ce to in sa pin na wannan number layi. Wannan su ne lambobin sirri guda 4 na sa su. Momo debit alert, gashi nan an cire yanzu nan. Sai ka zo ka dawo home screen, ka shiga kan messages. Gashi nan an yi account recharge of 100 was successful. An turo min da katin naira 100, sai in ƙara danna *556#. To gashi nan da 200 ne, kuɗi na ya koma 300. An riga an samu naira 100. Mun gode, ka kuma ta da wannan channel tamu mai suna T-Smart.